mutu ba amarya Balaraba, ban mutu ba amarya ta. Azalce na haɗari ta akan hanya, gashi bursun za a kai ni. Da Balaraba kamar ba ma rabe ba, dan gama aurenta kowa yana ta fatan wai ba zan iya ba. Kyakkyawa ce Balaraba cikin yan mata baba awa, na yi dace min ya aure da ranmu na farko sai azaltar shige ni. Na kuka don Allah share hawaye, an wanki ba mutuwa yayi ba yana barsin a raye. Komai daren daɗewa za malama zauna a tare, addu'a zaki garan kaddara na ɗauka mai kyau ko da muni ne. Gajiyar da ban ya faru ranar da aka yi bikin mu, dukkanin abokai sun raka mu. Mun yi sallah ne da Balaraba raka'a biyu mu da kanmu, bayan duka mun yi dar Balaraba ta yi addu'a kanmu. Muka gode wa ilahu sarki Allah wanda ya haɗa mu, sai ta ce da ni in je in samu ashanar girka kamu. To kun ji fitar da nai da kaina sai dawowa ta gagare ni. Na fito neman ashana ina tafiya a cikin duhu ne, sai na ga wani bawan Allah jina a zaune. Ga alama taimako yake nema gashi kuma duhu ne, sai na je na ce da shi shin ba wani Allah ya kai ne. Bana an karba shauka aka soka masa babu aune, na yi kokarin in taimaka masa sai ya mutu nan atake. Da zuwan jama'a suka ce da ni ba shakka ni na yawa ga aiki. Na sha wahala wurin jama'a dan na ci tafka, ga Balaraba na gida gashi na baro wayata a gunta. Na yi kokarin na nusar da su ango ne ni su yarda, amma suka yoke meme suka nuna ba su yarda. Suka kai na station gana ango amma babu mata, washe gari aka kai da kotu alkali ya yarda kan cewa ni na aikata kisan kantin da kowa ya zarge ni. Alkali na yi roko ka duba girman Allahu rabba, domin dai na sani na shiga hannu san ba zan fice ba. Zargin duk da ake a kaina ni ban aikata ba, asali ma taimako na je ceton rai tarko ya buɗe na fada.